Ya kai abokina mai son tafiya kasashen larabawa domin kai ma ka je ka baza capacity ka je wuri ba ground kana cewa akwai aminci. To wallahi ko ina kake akwai aminci. Ai kowane state kake ko a wace ƙasa kake ka san inda zaka je wuri mai kyau ka yi bidiyo ɗinka ka yi duk abin da za ka yi a ga kamar kana cikin jin daɗi ko a ga kamar komai state yana tafiya da ya kamata. To ni gashi yanzu kuɗin mota ne na zo nan gashi duk abinka ko hasarin iza hasarin ne ya zo nan wurin bai isa ya ce wurin nan bai yi kyau ba. Gashi nan ga mutane nan suna ta zuwa ana da ana hotuna ba wani ƙauyanci. Me ƙauyanci? Wuri ne ya kyau sai ka zo ka nuna kai ma kana so ka dan baza capacity ɗinka ka nuna aminci. Akwai amincin ne yayi. To na gode masoyana ku biyo ni domin a buɗe muku aiki dangane da yawan tafiye-tafiyen nan na kan sahara na garraba dalili kana zaman ka Allah ya rufa maka asiri ka koma cikin askanci da rayuwa mara kyau haba. To Allah samu dace kun da yadda abin yake.